Assalamu alaikum yan uwa, ni ne naku Musa na Kowa TV. Ina mika muku dubban gaisuwa. In wannan shine fesin zuwan ka wannan channel mai suna Musa na Kowa TV, ka danna mana subscribe daga zaran mun saka bidiyo za a sanar da kai. To yau ne mun zo muku da wata tallan zuma shahararriya mai amfani ta kamfanin Bina Miel. Wannan ita ce zuman, tana da matukar amfani sosai da sosai ga dan adam, saboda zuman koda za ka sha ta ba sai ka hada ta da wani mahadi ba, za ta maka amfani sosai, balle kuma a ce ka hada ta da mahadi. Zuman ba ta da wani tsada, tana da sauki. Wannan muna saida ta 4,000, amma za mu iya ba ku ta akan farashin kamfani 3,500. Ita kuma wannan muna saida ta 1,500, ma'ana 1,500, amma za a iya ba ku ta akan 1,000 saboda muna sauƙaƙe kayan mu don mu samu mu saida mu kawo su. Wannan zuma suna da matuƙar amfani sosai da sosai ga ɗan adam. Da mai buƙatar wannan zuma za mu ba ku adireshin mu da kuma lambar waya ta WhatsApp. Na iya samun mu a Cameroon Darak, babban layi shagon Umar Wazo. In ma baka san haka ba, ga nan ban wayan mu za ka iya tuntuɓar mu ko kuma ta WhatsApp, duk dai wanda ka ya kuma sauki za ka iya tuntuɓar mu ta wannan lambar waya. Bi iznillah, in dai an sai ta komai ko kai ma ita za a iya yi. Za mu sake maimaita muku wannan zuma yadda muke kyale ta akan farashin misali. Wannan muna saida ta 4,000, amma za mu kyale muku ita 3,500, ma'ana 3,500. Ita kuma wannan muna saida ta 1,500, amma akan farashin sabi za mu kyale muku ita 1,000. Zuman tana da amfani sosai da sosai, bi iznillah za ta mana amfani. Kowa dai ya san adireshin mu da muka faɗa, za a iya samun mu bi iznillah a koda yaushe. Thank you so much. Ku yi aiki da wannan zuman saboda tana da amfani sosai da sosai.